Bismillahirrahmanirrahim. Dutse, babi na 6. Kishiyar mahaifiyarta ce ta ce, amma kaga a banza tunda ba zai amfane mu da shi ba. ‘Ya kamar wacce aka zaro a cikin taron, duba kaga tana tafiya tana mafarkin dogari. Ta kai ƙarshen maganar tana ƙyalƙyalewa da dariya. Ɗayar ce ta ce ni duba ba ma wannan ba. Duk kyan baƙin mutum ai ba abun yabawa ba ne da za ka yaba kyanta. Kuma duk kyanta ai a banza tunda a bayyane take Munirat dai mahaukaciya ce. Mahaifiyarta da ke zaune cikin shiga ta atamfa, an mata wani shegen ɗinki da koyar a yanzu da wahala ta saka irin rigar nan, haka ta fita da ita, tana ɗan gyara farcen tana kallon kowa tana girgiza ƙafarta ɗaya kan ɗaya. Tana kallon su bata ce ku ci kanku ba, domin ita a yau ta yi niyyar sai ta caji oga, ba za ta bi kan kowace shegiya ba. Zamanta ta gyara a sanyaye ta ce, Baba don Allah wajenka na zo, ina son mu yi wata magana da kai. Wayar da yake dannawa ya dakatar yana kallon ta sai kuma ya ce ba dai akan maganar dogari bane da kuma son zama hostess ba. Sai da ta haɗiye wani yawu mara daɗi da jin ciwon irin yadda suka ɗauke ta kafin ta rintsa idanuwanta a hankali ta gyaɗa kanta a lokacin da ta samu wani ide ta gyara zaman ta ce, ba su bane, ina so ne ka bani kuɗi ko yaya na samu na nema na ƙara. Ina so na shiga club ɗin da ake koyar ruwa, ina so na iya ruwa. Wannan karon mamanta ce da kanta ta ce to fa, tana kallon ta. Kishiyar maman ta fashe da wata irin dariya tana faɗin yau mun yi abin kanmu, mun ƙara ƙanƙaro wulaƙanci mun samu buri na uku. Sai ke ‘yar oga naki salon daban ne. Munirat ta tsare shi da ido ba irin addu'ar da bata janyo, tana kallon sa tana tofa shi a ƙasan zuciyarta. Ita dai bata iya ƙarya ba, balle ta yi masa don ya bata ‘yan canji. Yana ba su kuɗi ba baya ba su ba. Matsalar ba zai iya asarar kuɗin makaranta ba a cewarsa don ya tabbata ba karatun za su yi ba saboda ba su da takaici. Da ɗaya ya rinka bin matan da kallo kafin ya ce ni ina mamakin matan gidan nan. Yanzu da kuka tsare ni da ‘yata ta kawo magana mai mahimmanci na farko a rayuwarta, so kuke nake zaginta ko mai? Kai ban taɓa ganin ‘yan baƙin ciki irin ku ba. Ai ni abin alfahari na ne a ce ‘yata cikinsu ta iya ruwa. Baki ga wani abokina ba da ɗansa ya iya ruwa, ba yadda motsi kaɗan zai ce waye ya ciyo gasar kaza a gari kaza don tsabar ƙwarewa, dama haushinsa nake ji yana irin maganar nan, amma yanzu ni ma zan faso gari ya ga rashin mutunci. Ke ‘yar oga nawa ne kuɗin? Ba Munirat ba har da mahaifiyarta sai da ta zaro ido, balle kishiyoyinta. Da sauri ta sanar masa kuɗin na tsawon wata 2 har jikinta rawa yake yi lokacin da mahaifiyarta ta ce, a'a oga gaskiya ba haka za a yi ba. To ni nawa buƙatar fa, na faɗa maka ina son kuɗi, wayata ta samu matsala. Tun ranar nan kace na bari ranar aikina na faranta maka ka bani, kuma yau ne ranar zaka wani bata kuɗi. Da sauri kishiyar ta kafe da faɗin, ke ba ma wannan ba, akan me zai bata kuɗi? Koyar ruwa wani ruwan ƙaniya, ai mu ma naƙuda muka yi muka haifa, sai ka zana na kowa ka bada don ba wanda tafi a gidan nan, idan ba haka ba a yi tashin hankali wallahi. Murmushi ya miƙe ya saka wayarsa a aljihunsa ya kalli Munirat ya ce, sai ki san irin zaman da zaki yi da kowane shege a gidan nan. Kina dai ganin irin baƙin cikin da suke miki idan kika ƙware kika zama hamshaƙiya kika kula su, ina ganin a nan ne zan tsine miki kowa ma ya huta. Bari in je in biya miki da kaina, ki shirya gobe ki fara zuwa abinki kin ji ‘yar oga. Yana gama faɗa yayi waje. Nan da suka juyo gaba ɗayansu kanta, ba wanda baya faɗa abin da ya zo masa, bakinsa cike da baƙin ciki da jin haushinta, tamkar za su cinye ta ɗanya. Ita kuwa gaba ɗaya sai abin ya ƙara sace mata gwiwa. Mahaifinta ne wannan, ta zo masa da maganar da mai yiwuwa namiji ne zai koya mata, sannan da yiwuwa suke yarda ta ce za ta yi da wando mai ɗan tsayi don kare mutuncin kanta, amma bai wani ɗan tsaya don binciken komai ba, ya kaɗa kai ya tafi. Ga kuma mahaifiyarta na ta mata faɗa akan don me ta kawo buƙatar kuɗi a lokacin da ita ta so kawo tata, to ta nemo mata cikon kuɗin wayarta ko ta ga iskanci. Idanuwan ta lumtse a lokacin da ta rufe ɗakinta tana faɗa saman gadon a sanye ta furta ya Allah. Da kyar ta iya samun barci da take son samu. Da wuri ta farka ta faɗa wanka a gaggauce ta gama shiryawa cikin shiga ta wani zumbulallen hijab mai ruwan madara ta ɗauki biron da convocation ɗinta ta shiga aji.
ta shiga aji da takardar shaidar 'yar ƙasa ce ita, da ɗan sauran canjin da ya rage mata a jakarta ta makaranta. Sauri take zubawa sosai domin a ƙafa take tafiya, tana yi tana duban lokaci, da ƙyar Allah ya taimaka tana isowa ana ta kiraye-kirayen sunanta, har ma an kiraye nata sunan, don haka ta dakata a ƙofar ajin da za ta gabatar da nata jarabawar. Sai da mai kiran ya gama kiran sunan kowa sannan ya amshi convocation ɗinta, ya duba sunanta da lambar tabul ɗinta, ganin da ita cikin waɗanda za su shiga, ya ba ta hanya ta shiga. Tunda ta shiga ta ƙura waje ɗaya ido, gaba ɗaya hankalinta take son kwantarwa a zaunen nan da take don ta samu gabatar da jarabawarta cikin natsuwa. Hakan ya sa ta shiga tunano abin da zai saka ta farin ciki. A sanye ta afka begen abin bege, cikin natsuwa ta kama salatin a kansa, zuciyarta idanuwanta lintse a hankali take begen ɗaha ɗan Aminatu Sayyidina daga Abdallah Sidi baban Qasim ya Abdallah Ibrahim, shi dai Abdallah baban Fatima Zahra. A hankali take ɗan motsa bakinta, har wata da ke bayanta ta ɗan taɓo ta. A hankali ta buɗe idanuwanta tana kallonta. A sanyaye matar mai ɗauke da tsohon ciki sosai ta ce da ita, ƙanwata lafiya? Kai ta gyaɗa tana kallonta alamar lafiya ƙalau. Matar ta yi murmushi, ita ma bata kuma ce mata komai ba. Suna haka aka fara shigowa da takardu aka rarraba. Bayan malaman sun gama caje kowa da duba yanayin zamansu, sun tabbata kowa na zaune a saman kujerarsa, suka nuna musu kamarar da aka saka don su kula kowa ya yi aikin. Wannan rana ba ta kai ranar tsayuwa a gaban Allah ba, amma ita ma kowa ya yi ta kansa ne. Mulkin sabon shugaban ƙasarmu ya tsaya tsayin daka, ya toshe dukkan wata hanya ta sata a ƙasa, komai ƙanƙantar kuwa. Idan dubunka ta cika, komai kusancinka da shi ba zai sassauta maka ba. Takardun da aka raba musu suka dukufa karantawa. Sun fara ne da French, duk seri ɗin da shi suka fara, ba A ba D ba C, domin shi ne yaren da kowa ke amfani da shi domin magana ta makarantar, wato school shi ne yaren da Nasariya ta kawo mana. Tunda ta sada kanta ƙasa ta nutsu take rubuta, bata ɗago ba, sai idan ta ji ta ƙage sosai take ɗan ɗagowa ta ɗan huta kaɗan sannan ta mayar da kanta ta ci gaba da aikinta. Lura da masu tsaron suka yi, ita ma kanta bata damu da kallon wasu ba, yasa suka yi cikin mutane. Cikin ikon Allah ba ita ta tashi daga zaunen da ta yi ba, ko da ta ƙare ta ci gaba da biyewa. Sai bayan awa 3 da mintuna kafin ta miƙe, a hankali ta kai ta ajiye, ta saka hannunta a wajen saka hannu sannan ta fice daga class ɗin. Tana fitowa ta nufi wajen masu siyar da abinci. Dala 45 aka zuba mata, dambu na 35 aka bata, fiya wata guda. Cikin nutsuwa ta samu waje zama ta keɓe ta karya ta kora da ruwan, bata nemi komawa gida ba. A nan ta zauna har ta shiga aji na yamma kafin ta kama hanyar zuwa gidansu. A ranakun nan da aka yi na jarabawa kwana 5 cif, matar nan na hankalta da irin hankali da nutsuwar Munirat, kasancewa ba wadda ya santa a ajin. Hakan ya sa lamarin dogari bai bayyana ba har aka gama jarabawar lafiya sannan suka je gida zaman jiran sakamako. Tsakanin ranar da jarabawar za ta fito da ta rasa gane kanta, ita kanta ta matsa da addu'a da tashin tsakiyar dare kamar yadda malaminsu ya basu addu'o'i, tana faɗawa Allah kan ya sa da rabonta a wannan jarabawar. Ƙoƙari take burinta ta wayi gari ta ga ta faɗo cikin masu sa'ar samun cin wannan jarabawar. Hakan ya sa take wuni da azumi sannan ta riƙa ƙarfafa, domin daga ita har ƙawar tata hankalinsu ba a waje ɗaya yake ba, a kwance ba. Tunanin sakamako ya saka su sun zama wasu shiru-shiru da su sam ba sa iya amfanarwa kansu komai ballantana wani. Yau kwana 4 kenan da gama exam ɗinsu, kuma a yau suke tsaye cirko-cirko gaban manyan makarantar da suka zo daga wani gari don gabatar da jarabawar, suna jiran jin sakamakonsu. Idan ka dubi fuskar kowa a birkice take, da tarin tsoro, ba mace ba namiji ba, ba mai ƙananan shekaru ba dattijo ba, sannan yawancin sun zo ne da masu rakiyarsu ne, wasu iyayensu ne, wasu 'ya'yansu, da wasu dai ka ga mutum shi kaɗai
ƙwal a irin wannan lokacin sai Munirat kawai da take tsaye ƙafafuwanta na yi mata rawa. A cikin zuciyarta magana da ta rubuta ta shanye take maimaitawa kanta, kin ga Munirat idan baki samu ba komai, haka Allah ya yi, kuma dogari ba sai kina da baka zai so ki ba. Kin ga Munirat, ki kwantar da hankalinki, burinki na son kasancewa hostess ba dole a tashi ɗaya zaki iya zama ba. Idan kika jure a gaba ma sai kiga an dace. A hankali ta rintsa idanuwanta a lokacin da suka yi ido huɗu da yayan nata. Tsaye yake shi ma kuma ya ƙura waje ɗaya ido, shi ma sakamakon yake jira. Kowa ya zo duba ma, ta tambayi kanta a ƙasan zuciyarta, sai kuma ta cire dubanta ta maida wajen masu faɗin sakamakon. A lokacin da suka fara bayani sakamakon ta hanyar faɗin adadin da suka faɗo Ekiri da oral da kuma adadin da ba su samu ba, a kashi 137 ne gaba ɗaya suka samu, sauran nan sai dai su sake wata shekara. Nan fa ciki ya ɗori ruwa, iyayen yara da 'ya'yan duk suka shiga kama sunan Allah, har da Kiristoci sun rintsa ido suna tasu sallah. Wanda ya zo na farko santir ya samu wannan kwalin tare da Mention Trevian shine Abdulkarim Munirat. Babban jiri ɗin ya faɗa, wanda yake ba'adare ne, sai da ya faɗa ya ɗan saurari na kusa da shi kafin ya ce mace ce. A tsaye take za ta rantse da Allah a yau bata gane sunanta ba. BAC jarabawa ce mai matuƙar wahala a ƙasar Nijar. Idan yaronka na yi kai hankalinka a tashe nashi a tashe. Burinka ya samu jarabawa ko da ita kaɗai ɗin ne, ko a second group ne ya faɗo akan yi maka barka, balle idan ya faɗo na farko. Uwa uba ta zama kaf sukul ɗin ta ɗauke makin kowa, sai ita kanta ta kasa gaskata a lokacin da ake faɗa har ana maimaita sunan. A sanyaye take ta kasa wani ƙwaƙƙwaran motsin kirki balle ta iya gane da ita ake. Da wani irin ihu yayanta ya girgiza ta yana faɗin, "Ke Munirat, kina ji kuwa? Kin samu fa!" Idanuwanta da suka mata nauyi ta runtse da dukkan ƙarfinta ta buɗe kansa ta dube sa, ta buɗe bakinta ta ce, "Da gaske?" Bata idasa ba ta faɗi lu. Albishirinku mata 'yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya wanda mace za ta yi amfani da shi ko da sau 3 ne. Mutuƙar kika yi amfani da shi, to babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi idan ba ki ba. Amma don Allah ki ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kar ki yi amfani da wannan maganin. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, kar ki yi amfani da shi. Sirrin shine baƙar shu'uma, shine za ki shafa kirji da mara ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, amma don Allah ku ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kar ki sake ki yi amfani da shi, domin za ki cutar da ita ne. Idan har mace ta yi amfani da wannan sirrin, insha Allah ta fi ƙarfin wulaƙanci a gun mijinta. Please, duk wanda ta san ta shirya, to ta biyo ni ta wannan lambar waya. Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa, sai dai ka yi oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari, kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Don haka ga masu buƙatar wannan ingantaccen magani, za su iya tuntuɓa ta namban wayata, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ko kuma za ku iya tuntuɓar manajana a kan WhatsApp namba ɗinsa kamar haka: 091 24 27 11 80, wato 091 24 27 11 80. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar ejent ɗina na Maiduguri kai tsaye, domin za su iya samun magungunansu a nan Maidugurin. Za su iya tuntuɓarsa ta nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 4999. Ga mutanen Nasarawa lafiya kuma za ku iya tuntuɓar ejent ɗina a kan nambar wayarsa kamar haka, wato 081 60 36 87 55. Mun gode.